ko mai gidan shi ko wani sarkin su ko gidan gwamnati ko kuma gidan sarakun ne shi to ashe duka ba su kai zuwa gurin Allah subhanahu wataala ba a sa daura wando a gwiwa wanda in ka bar shi a gwiwa in ka jawo shi ka rufe nan duwawu to gwiwoyin za su rabu ma'ana za su fito in kuma ka sauke shi shi ko kaga ka rufe gwiwa kuma can gurin ma ya yi to ya yi a gaskiyar magana wannan kayan ada'an ba su sallah ada'an ba sa sallah in dai mutum zai rufe ya sa wando bakin gwiwa in ya sako shi ya soko shi nan ya yi ruku'i a'a bayan shi zai yayi yankan batta nan wando nan kuma ga jikin shi ya hita gaskiya duk wanda ya hitar da al'aurar shi galiza bai da sallah ada'an don haka yan mutum zai zo a'a kuma ai wanda nan ai da maki ne yanzu ana sayan su ne kila ana ko wajen kanikanci ko wani menene amma ko dai gayu to amma dai inda aka zo addini ya kamata a ce akwai kaya na sallah gaskiyar magana duk kayan da ba su wuce gwiwa ba ta kada Allah ta an fahimta iya nawa fahimta akwai wani ko ayan da ta yi to ku bari a dake ta ba ai shi ne suka ce man aslam ko to shi ne aka ce ba sallah ma da abba ko da an kira sallah to tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi ma'ana su annabawa su suke da imani permanent ka san permanent ne ko abin da yake na dindindin bai kaucewa ai in ba su ba wanda ake ce ma haka amma sai dai mace guda daya sai da tana Fatimatu alaiha salam ita ma duk inda Buhari ya kawo zai ce mata alaiha salam amma kowa sai ka ce duk ko asaba sai ka ce musu radiyallahu anhu kai har annaba in ba shi ba sai dai ka ce musu alaihi salatu amma shi sallallahu alaihi shi kadai ne adda wannan sunan ma'ana imani ai to ai shine ma imani ko haka ba akwai sai wani ko lokaci ya ce to jama'a ya kun lokaci ta wai tambaya ta ana shine kamar mutum idan yayi sashi sallah zai ja sallah yana matsayin liman idan ya karanta fatiha kamar ya karanta sabbi zai iya karanta sama da ita koko da dole ya dai kasa shine malamai suka suna suke kafa suke ce ma hawan ice shi karatu ana san da ice da kasa ake fara a sama karatu ana son saukar ruwa in dai karatu ne amma ba illa bane sai dai munan gara ne ba wani ji gaskiya ban gani ba a hadisi ko aya sai dai ban sani ban cewa babu amma dai ban ga inda aka ce laifi bane amma dai yana da kyau dai mutum ya diro daga ƙasa ya sama kila kayan bakar sai ka zama karanta mana in na haɗe na ba san ko an fahimta ba to ai shi kenan ko Malam tambaya na lokacin Allah ya yi haƙuri mutum ne ya je garin da ba masallaci kuma an ce in juma'a uku ya wuce akwai kaman ka shiga ya shiga wurin na masallaci ya shiga wurin na masallaci da ni ne ya faru malam na je ai kakkama ko hada rayuwarka yawa na je wani ai in baka da addini ma sallan ma akwai sadda an doki yawa to na je wani wuri ne ba ma jima wannan salatu in biri zaki ya koro mutum ba yanda zai ya hau karfin sabi ya fake sallah ta isa zaki ci ko ya gudu jirin ɗaya kai ka wani motsawa ka fado ya fado to nan sallan ma babu saboda ai ba na tsako imam malik ce amma doki to kaga to barantana ma ba juma'a aka yi ta sallar ka cikin ɗaki kai komai shikenan ko da aka daure mutum sol zai zo masallaci in wani ne to ka gani a san wani mutum ya shekara 10 a ƙasar ko man jihan al-mustafa ka hanku ai kake san ya juma'a da ya rasa amma tun ai uzuri ne bai dalihi a gurin Allah dan na yi juma'a hudu ba tare da lafiya to jama'a dan Allah sanan ayi hakuri saboda tambayar ta rige ta yawa kuma ga lokaci ya rige ga yan uwa don haka dai ayi mana addu'a kullu qawli Allah shiga malai muna lokaci ya rige ya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجمع جميع أصحاب الذاكرين وجميع صلوات المصلين واجعل لي جميع أذكار الذكر وجميع صلوات الصلاة على سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله أبحر القائمين عدد ما في علمك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kamar da aka saba don ranar juma'a insha Allah bayan an yi zikirin juma'a an yi sallar magariba za a tunatar da kawo na mu abin da shafi addinin musulunci musamman a wannan littafin da ake yawan ambata shine wannan littafin na arba'un hadisi littafin Sheikh Imam Nawawi. A satin da ya gabata in ba manta ba mun shigo hadisi na 36 nake tunani an fara karatun shi da haka kuma yana da bayanai masu yawa karke dai lokaci sai aka aje duk da haka ne za mu sake maimaita hadisin saboda ma'anar shi gwargwado dai abin da Allah ya sauke kuma ba dama ambata na da yawan faɗa cewa ko da yaushe dai a'a shi wannan ba wai an zo a koya mu wanda ba mu sani bane san a sani da mai faɗa da mai sauraro duk da asali ma dai akwai malamai na haka wannan wurin gaba daya ba wai cewa a'a an zo a sanar da su bane sai dai kawai an je zo a yi amfani da lokacin kada lokacin ya tafi haka ba tare da an more shi an san dai mafi yawa da mai bayan magariba za a yi wazifa to kai kasanto a ranar juma'a ake zikirin juma'a da tsakanin magariba da isha'i makinki da mutum ya je zuwa wasu abubuwan da ba su dace ba to ga da ya jira sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yace wanda ya zauna a masallaci yana jiran sallah matukar dai bai cutar da wani ba bai yi wasu abubuwa ba wanda suke fitar da shi a manufa to kamar yana sallah ne yana cikin sallah ana ba shi ladan masallaci har ranar da aka je aka tada sallah. Na'am, a hadisin da ya gabata shine hadisin Abu Hurairah wanda mun faɗa cewa dai hakika dama shi wannan bawan Allah daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mahi ruwaito hadisai. Mun ce ba wani littafin hadisi zaka samu in dai hadisin nan ya kai littafi 30 hadisin littafin ya kai hadisi 30 ko 40 to sai ka samu littafin ma'ana hadisin Abu Hurairah a ciki. Mun faɗa cewa wani littafin ana cin shi 40 hadisi amma daga cikin 40 hadisin da yake dama da zaka samu wani tafaka din ya kai kusan 50 ko 40 da wani abu to shi kadai da shi da hadisi guda 9 a cikin wannan wurin hadisin shi mun fara cewa ko sabbi ya gabata ya fara da na 9 a cikin littafin amma sai da samu hadisi wannan hadisin da muka karanta shine hadisi na 8 sai hadisin shi na karshe shine na man adani waliyan faqad azantu bil harbi shine hadisi na karshe a wannan littafin a cikin jerin hadisan da Abu Hurairah ya rawaito yace bismillahir rahmanir rahim al hadith as-sadis wa salatuna an abi hurairah radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man nafasa an mu'minina qurbatan min qurbi dunya nafasa Allahu anhu qurbatan min qurbi yawm al-qiyamah ومن يستر على مؤسر يستر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستر الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما دام العون في ما كان العبد في عون الأخي أريان سنة ما دامت أمانة ما كان العبد في عون الأخي ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله طريقا إلى الجنة ومن اجتمع قوما في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وهفتهم الملائكة وذكرهم الله فيما عنده ومن بدأ به عمله لم يسر به نصره رواه المسلم بهذا اللفظ. وانا حديث رواية مسلم شيما وانش حديث دمك وطورانا وتيو رواية مسلم amma a riyadu salihina ya kawo wani hadisi wanda yake mu kusa da wannan a cikin babin da wani hadisi da cikin da yake babul qada'ul hawa'ij lil muslimin a cikin riyadu salihina to akwai hadisin da yake makwacin wannan hadisi shine hadisin Abdullahi dan Umar wanda hadisi yake cewa wani Abdullahi wa an ibn Umar radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yake cewa al muslimu aqu muslimun la yuzlimuhu wa la yuslimuhu yace la yuzlimuhu wa la yuslimuhu a riwaya a cikin riyadus salihin yace cewa man kana fi hajatil akihi kana Allahu fi hajatihi yace ma'ana kamar yayi kama da cewa wallahu fi aunil abdi ma kana al-abdu fi aunil akihi yace wa man faraja an muslimin qurbatan
min qurbi dunya yace